Na'am, Asiya? Dama kana nan? Wallahi ina nan a garin Asiya. Dama kana nan shine ka ɗauki ƙafa da zuwa gidanmu Habib? Yau rabanka da zuwa gidanmu tun kwana nawa ne? Tun ranar da aka yi magana akan kayan azumin da aka kai wa Umma Habib, tun ranar baka sake takowa gidanmu ba. Yau gashi an kai azumi, an kai 20 kenan Habib. Rabanka da in sa ka a idona, yau kwana 21 kenan Habib. Allah sarki Asiya, wato akwai abin da baki fahimta ba. Wato duk wanda Allah ya ara mai lokaci, Ubangiji Allah ya kawo shi wannan watan, wata mai alfarma, wata mai albarka, ya bai kamata a ce ya ɗauki hankalin shi ya mai da su wurin yin wasu abubuwa waɗanda zan ce miki kamar na wasa da lokaci. Domin soyayya a ganina idan wannan watan ya zo, in dai ba na manzon Allah ba, to soyayya ne kawai na wasa da lokaci da barin dama ya wuce maka. Tun da watan nan ya zo Asiya, babu inda nake zuwa. Ina nan ina ta ƙoƙari domin ƙara kusanci da Ubangiji, ina ƙara tsawon dare na, ina ƙara jajircewa wurin bautata ma Ubangiji na. Domin kin san wannan watan mai alfarma, duk wanda Ubangiji Allah ya ara mai lokaci ya kawo wannan watan mai alfarma bai ɗauka yayi abin da ya dace da ita ba, yayi aikin banza Asiya. Allah sarki Habib ɗina, ni ma nan da ka gani ban zauna ba. Kullum ina tsawaita dare na domin ni ma rabauta ga Ubangiji na Habib. Haƙiƙa ashe ke ma ba a barki a baya ba. Gaskiya ne, domin duk wanda ya bar wannan watan ya zo ya wuce bai tsara aikin alkhairi a ciki ba, ya yi aikin banza. Ina za ka je haka Habib? Ina so ne zan je wancan masallacin na gangare domin in je za mu fara shirye-shiryen fara yin sallan tahajji. Saboda kin ga yanzu azumi ya kai na 20, to wannan goman shi ma in dai har mai rabo ya samu ya dace, kin ga zai samu ya dace da ganin watan Lailatul Qadari, abinda kuma duk kowane musulmi yake fata kenan Asiya. Yanzu nan da ka gani ni ma haka Habib, ina so in tafi gidan su Amina ne domin in biya mata mu tafi can wajen tafsir ni da ita, domin ina so ni ma ni da ita mu yagi rabon mu wannan karan. Dan Allah Habib, shin zai yiwu ni ma in dinga fita ina zuwa sallan tahajjud? Allah sarki Asiya, wato yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci ya riga da ya canza, zamani ya riga da ya canza. So samu gaskiya idan zaki dinga fitowa sallan tahajjud, yana da kyau a ce akwai wani wanda zai zama na cewa kamar muharraminki babba, saboda zamani ya canza. A matsayinki na ƴa mace bai kamata a ce ki fito ba idan har masallacinku tsakanin shi da gidanku yana da nisa, saboda juyin yanayi da juyin zamani. Kin san shi musulunci a koda yaushe sauki ki kawo ma mutane. In kika zauna a gida ma kika yi zai yi, amma idan kina da muharrami wanda za ku zo tare ku koma tare, babu matsala, kuna iya ku yi hakan Asiya. Saboda yanzu lokaci rayuwa ya riga da ya canza, yana da kyau mu dinga kiyaye dokoki. Gaskiya ne Habib, ka burge ni sosai. Allah sarki. Amin amin Asiya, amin amin Asiya. Asiya bari in je, Allah ya kiyaye hanya. Na gaide.